barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mu mai suna Labaran Ƙasa TV. A yau shirinmu zai yi waiwaye ne akan matasa a lokacin siyasa. Abin da ya saka muka wa shirinmu na yau lakabi da matasa a lokacin siyasa, kasancewar matasa su ne kashin al'umma, ko matasa su ne waɗanda ake amfani da su wajen rigingimu da tada hankalin al'umma da sanya abubuwa waɗanda ba su dace ba ne. Na farko, kira ga su waɗannan matasa waɗanda suke da irin wannan ɗabi'a ta harkar banga siyasa, su sari wasu, su ci mutuncin wasu. Na farko dai, idan wannan matashi ya ji kiran da nake yi, ya sani cewa duk wanda zai je tayarwa da hankali, na farko ɗayan biyu ne a cikin abin da zan lissafa, imma iyayensa ne, imma ƙannansa da yayyensa ne, imma kuma makwatan da yake zaune da su. Dalilin ko shi ne shi wanda ya sanya ka kai wannan tuna, inda za ka duba ba lallai ka ga da ɗan uwansa a ciki ba, ballantana kuma a ce ga 'ya'yayensu, domin 'ya'yayensu ma ba lallai ka same su a cikin ƙasar da ma kake kai zaune ba. Suna can ƙasashe suna yin karatuttukansu ko kuma suna huta wasu, kai kuma an barka a wahala da ƙarfe a hannu, kana ihu a kan kwalta, kana sewa na kana kiran sunan babansu sai babansu sai babansu, sai kuma ga babanka ma ka bar shi kana ta masa da hankali. To a gaskiyar lamari, wannan matashi wanda zai dinga rigimar siyasa ko ya fito ya dinga iho yana cewa sai wani akan haka har ya ci zarafin wani ɗan uwansa musulmi, to lallai yana daga cikin mutane waɗanda suka tafka asara a duniya da ma lahira. Dalilin da ya saka na ambata haka shi ne, na farko kai wannan matashi da kake fitowa kake ihu sai wani dan abin da zai baka ba zai ishe ka ci abinci da shi ba. Asali ma kwaya ce ma kuke sowa, wasu daga ciki kuke sha, wasu kuma dan abin da zai za su sa a cikin su ne, wanda kuma ba zai ishe su cin ranar ba. To kaga kenan babu asararre sama da wannan. An sa ka kayi ihu ka ci zarafin makocinka ko ka ci zarafin wani dan uwanka akan wani wanda wataƙila ma bai san ka ba, kawai dai an baka kuɗi ne an ce ka yi ihu a kansa. Dalili ku akan haka shi ne, kai wannan matashi da za ka yi wannan badakala ko ka yi wannan barna, abin tambaya a gare ka, shin idan ka tsaya ka yi wannan cin mutuncin, idan zaɓe ya zo aka zaɓi wanda ake ganin ya cancanta kuma wanda Allah ya bawa nasara, shin kai menene ribar ka? Shin su waɗannan shugabannin suna tunawa da ku waɗannan matasa da kuka ihu da su suka kuka yi bangar siyasa kuka yi rigima a kansu, suna ba ku wasu manyan ayyuka ne, ko ku a'a akwai wani matsayi da suke jawo a jiki suke ba ku a dangane da irin wannan iwa da sare-sare da rigingimu da kuka yi da 'yan uwanku? Abin tambaya na biyu kuma shi da ka tayewa da hankalin su ne a cikin matsala. To kaga abu na biyu kenan, inda hankali da tunani, idan matsala ta samu su waɗannan wanda ka tayewa hankali ka ciwo mutunci ka ci zarafin su tare, matsalar za ta afko tare da ku. Kaga kenan baya cancanta a matsayinka na matashi mai hankali a ce ka fito ka dinga rigimar siyasa ko kana bangar siyasa. Kuma abun takaici, abun bacin rai ga kai shugaban da dama ka sa shi, ka sani idan har ka yi imani da Allah kai shugaban, wallahi kai ma kana cikin masifa. Dalilin da yasa nace kana cikin masifa, domin idan shi ya je ya aikata zubar da jini, kana ganin cewa kai kana da iko ne ka saka shi yayi, to kai kuma a ranar gobe kiyama fa akwai sakamako naka, domin kai da hannunka a cikin zubarwa da musulmi ko kuma dan adam jini. Dalili fa shine mun sani cewa haramun ne a addinin musulunci cewa a zubarwa da wani dan uwa musulmi jininsa. To kaga kai kasa ya zubar da jinin wani, kai kana da laifi a matsayin ka na shugaban da kasa ya zo ya ihun ya banga siyasa, sannan kai kuma dama wannan matashin da kai wannan ihun ko kai wannan saran ko kai wannan cin mutunci kai kowa asara. Wataƙila dama ga ka a talauce, iyayenka a talauce, ga ka a yunwace, ka zo kuma kana ihun banga siyasa, kaga ka zo duniya a wahale, sannan lahiran ma ka yi cin ka ci ubanka. Kaga kenan babu babba asara sama da wannan. Sannan kira da zan yi ga 'yan uwana matasa, wallahi da hankali ma, a irin yadda muka sha wahala a cikin wannan lokaci da irin tsadar rayuwa da aka sha,
cikinsu mun zauna tare da su, sannan kuma sai bala'i da wahala ta yi tsanani ku ta dawowa birni kuna neman sauran yan uwanku na birni kuna neman su taimaka mu. Gaskiya ina kira ga yan uwana matasa musamman na karkara da biye haƙuri mu janye aƙidar wani rigingimu na siyasa, mu tsaya kwanmu da kwarkwata mu yi abin da ya dace ta hanyar ma inda za mu yi hikima mu matasan mu ya dace mu dinga fitowa siyasa, mu dinga fitowa takarar, ba wai mu je mu wani ihu a gefe muna neman sai shi sai wani amma muna batawa da abokan zaman mu da iyayenmu da kallon mu ba. A'a, mu ya dace ma mu fito a ban mu ma mu fito mu takarar da zama mu tsaya kan takarar mu juya ƙasar, amma sai dai mu je mu zauna ita samu ihu muna sare-sare nuna ana gwara kanmu, mun kasa mu tsaya ma mu yi wani tunani mai kyau wanda za mu yi domin mu haifar da al'ummar mu ci gaba, ta yadda mu tunaninmu ba iya na yau ba ne, tunaninmu na gobe da jibi ne, domin mu muke tunanin mu haifi ya'ya mu samu jikanu. Su dama da tunan mu yawanci sun riga sun gama wannan lokutan siyasa. Don haka dai muna kira ga waɗannan matasa da mu yi haƙuri, mu dage da addu'o'i Allah ya ba mu shugabanni na gari da kuma sa a yi zaɓe lafiya.